zan kawo muku wani analysis na yau le 7 December 2025 an kudeta kasar Benin. Domin haka ku saurara ku ji daga cikin abubuwan da ke wakana a cikin wannan ƙasa na ɓangaren biyu, ɓangaren sozawa da ɓangaren kuma ministocin gwamnatin wadda ta shuɗe, wadda za a sha ta shuɗe. Assalamu alaikum warahmatullah. An tashi da sassahe ranar Dimanche a Cotonou Benin na cewa wai an cire Patrice Talon daga mulkin shi, sojawa sun mushi juyin mulki kuma har sun kafa wani abu wanda ake kiran shi CMT, Comité Militaire de la Refondation. Kowa yanzu Refondation suke. Ga mutanen IS sai mu yi hattara mu gani wannan abun da ya faru da gaske ne. Da gaske ne juyin mulki ne na hakika na neman gyaran ƙasa na Refondation yankin a Benin, ko kuma juyin mulki ne irin na Gabon da Guinea Bissau da ta yi Madagascar ita ma haka. Amma dai zan mu gani yau dai zafi ake sosai a Cotonou. A sojawa suna nan suka ce sun amshi mulki. Patrice Talon har yanzu ba a san labarin shi ba, aka ce dai an tsige shi daga mulkin Benin. To mun ji sauran labaru da sauran bayani duka menene yake faruwa dalla insha Allah, kuma lokaci zai nuna mana cikin wayannan kwanakin, cikin satuttukan, idan juyin mulkin gaskiya ne. Mu dai yan Niger musamman da muke da makwabtaka direct da Benin, muna fatan tunda abu ne kusan ya wakana, muna fatan wannan juyin mulkin ba juyin mulki bane na sirk na rawa irin na Faransa, da fatan juyin mulki ne da gaske dan da sojawan Benin da sojawan Niger a kama a cimma duka 'yan ta'adda, musamman masu ma Benin da suka fara ganin matsalan 'yan ta'addan nan, a cimma duka 'yan ta'adda, a gyara ƙasa, a gina ƙasa, a dawo da hulɗa mai kyau. Da fatan ba juyin mulki bane wanda Faransa ta yi shi dan tana so a buɗe frontier, ta zo kuma ta lallaɓi Baba Chani ya bauta da ta ɗan hidda da wasu 'yan Iranium. A'a, ba wannan juyin mulki muke nema ba, juyin mulkin gaskiya da hakika na gyaran ƙasa. Sun ce Refondation, da fatan da gaske Refondation kin ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so ai partajen wannan bidiyon ku yi like din shi. Zan kawo muku wani analysis na cikin kudeta Benin. Ina son ku saurara da kyau. Da sahi mun tashi da kowa ya gani cewa an yi kudeta a Benin. Lalle tabbat an yi kudeta a Benin. Me aka yi? Tun da yin kudeta, dan akwai abubuwan da ke wani signalization in ka ganshi zaka ka gane. Kun ga na farko yan Faransa tun da sahi analysis kin da muka yi kudeta mun saran cewa ba ta Faransa bace. Kuma haka ne. Saboda in kudeta Faransa ce zaka iska aza wani colonel ko kuma wani general. Paske waɗanda suka yi kudeta Faransa ba ta da cikakken masaniya da su kwarai. Yanzu menene aka yi? Tun da sahi da aka ce an yi kudeta nan, an jima kaɗan ambasadakin Faransa ya yi wani message ya saki sama rezo so na cewa wai suna jin coup de fe na wajen palais presidential ta Benin. To, tun a wannan wurin mun san cewa kudeta ba ta Faransa bace. Yanzu an jima sai in kawo muku wani analysis kuma ku gane. Kun san me aka yi? Sai minista na cikin gida na Benin ya zo ya yi wani declaration kin cewa wai wannan wasu ƙananan sojoji ne suka taho suka so su yi wannan abun, suka yi wannan tantatifikin, amma sojoji na ƙasa sun kama su, suna yanzu ko ina kowane waje yana su control, ko ina yana daidai. Wannan ba gaskiya bane in gaya muku. Talon yana hannun sojojin da suka yi kurta har zauke yanzu nan. Inda yayi declaration kenan ba television na Benin yayi declaration ba. Cikin ambasadakin France yayi declaration. In ka dibi declaration kenan shi a cikin inda yayi declaration babu logo na Benin ko guda a cikin wannan bidiyon nashi. Kenan wannan bidiyon wani manipulation ne. Dan haka har yanzu muna kira ga population na Benin su hito su dahwa ma sojojin su yi kudeta tasu, kar su yarda da kudeta ta Faransa. Population na Benin yanzu kudeta ta zama taku, su sojoji sun gwada, kun ga yadda Niger ta yi, kun ga yadda Burkina Faso suka yi, kun ga yadda Mali suka yi. Yanzu idan kuna son revolution, idan kuna son kuma ku amci incin ƙasar ku ga turawa, to ku hito waje, ku hito ku nuna rayuwa ko mutuwa shine kawai ya rage muku. Dan har yanzu nan magana nake gaya muku, kudeta ta yi konsome.
me amma wannan abun da kuka ji ana rubuce turawan Faransa ne ga son su kutsa su shiga su amso talon. Sannan kuma muna kira gare ku kuma sojoji na Benin tunda ba ragaye kuke ba mata kuke ba, idan aka ce za a amsa shi gare ku da ƙari kun dai sai indai aka amshe to ku babu rayukan ku to ku kashe shi a mutu halliman. Abinda za mu kira gare ku ya kamata a ce kun kashe shi a mutu halliman. Wannan shine dan duka wani abu da kuka ji wallahi manipulation ne. Talon yana hannun sojojin da suka yi kudeta. Sannan bayan talon yana hannunsu kuma ita kuma Faransa ta annan ta shirya tana son ta yi kutse. In kun diba tun da su sai da yawo su hiddo letter na cewa wai sun yi kwandanin wannan tentative da kudeta. To me yasa rar da aka yi na shekaran jiya da aka yi na Gine Bisau ba su yi kwandanin wannan tentative da kudeta ba. Dan haka ƴan uwa sai da yawo mun ƙare yarda da sai da yawo kuma duk wani ɗan ƙasa na gari duk wani wanda ya san ƙasar shi a gaba gari ya san cewa sai da yawo billahi lazi African ɗaya suka suna manipulate ɗin African ne su wasu Faransa baƙin mutum ne da kan bana sari sai da yawo yanzu ta koma ga hannun Faransa ke dirije tu komi na sai da yawo Faransa ta ga dirije kai shi dan haka ƴan uwa abinda muke kira gare ku wallahi waɗanda suka riga suka samu suka shaki kamshin inci kaso yarda hukumce musu kada mu yarda shi kubce muna dan ku haka nika kira ga ƴan uwa wallahi mu kama kanunmu assalamu alaikum